Babban kuskuren Kaduna, Tenuwa ta zago kuma ba su zaɓi malam ba. Kai komai ruwa da rana game da sanyi mu ba za mu kyale malam ba. Masu faɗa da bata suna kuma bari domin ko ba za ku bata malam ba. Ban kaura ta 'yan siyasa da nuna bangaranci ba za ya kada malam ba. Allah ya yi masa baiwa ina faɗi ba zan so ne a koshe malam ba. Yaya jahili ya koyar ana gani sannan ku a ce wai ba za a korai ba. Yayo bincike ya gano mafi yawanci ai ba malaman kwarai ne ba. To in malami bai san komai ba tarbiyyan 'ya'yanku ba a gyara ba. Cancanta ake ta duba in ka qualify to kai ba za ka daina aiki ba. To ai dole ne a ce a tantance malami ba fa kawai ya kama aiki ba. Dubi private schools in ka je ka gani su kan ba kara zube ne ba. To sai sun gwada su gane wannan fa ya cancanta ya zo ya fara koyarwa. To ya gwamnati tana gani sannan ko a ce wai ba za ta gyara wa. Malam Nasiru ka taso El Rufa'i gwamna na Kaduna za mu je wa. To kudan dakata ku je ni domin wasun ku na san duka ba su fahimci malam ba. Ya za ka yi gini a hanya ka toshe layuka kuma ka ce ba za a rusa ba. Tukula na an kawa Kaduna dulayukansu an tsara ba kara zube ne ba. To tun zamanin Sardauna har yanzu tsarin keɓe kun gaba a canzawa. To sai dai ana ta gyara kullum ana daɗe Kaduna tana ta ƙara gaba. Mai tafiya ka daina sauri ka dakata na ce don maganar gaba ta ƙarewa. Tauraron sama da haske da ka fito ka dishe fitilu ba za su haskawa. Zo zaki ka doshi fili ka tada gogowa suka ce ba su gane gunjin ba. Tsoro ya hana su komai to gara masu daina domin ba sa cire bawa. Shi malam fa bai da karfi amma ya ce fa kowa ai bai kai ya Allah ba. Malam Nasiru El Rufa'i maimaita Kaduna ta yarda. Ga Malam Nasiru El Rufa'i mun yarda maimaici da sa'i. Ga toro mai kaunar Buhari zo baba ta mu je Kaduna. Ga sako na duka gunsu maza mata suka ce sun riga da sun samu mahuta. Nagari kuma fasihu kai musu gata. To yau duk suna ta malam maimaita domin ko Kaduna Allah kai gyara. Kai aiki da nazari ba gaggawa sannan baka tauye hakkin talakawa kuma kai baka nuna karfi kan kowa. Kai kullum kiran ka doka a riƙewa shi yasa yau Kaduna ba ta da matsara. Aikin ilimi daban yayi da na gaula mai sadar da mu ya network na salula. Daga samun kamun ka bar ma yin kwalla komai gashi nan fa ai dalla dalla. Malam Nasiru tudun duk mun tsira maimaita muna jira zabe ya zo. Mu dai 'yan halaka muke yau duk mun zo ba mu jira da ƙuri'u na mu yau tozo. Ga malam fato fa ba mu ba kan zo maimaita kawai Kaduna ta sha gyara. Mai ƙaunar Buhari to sai mun so shi sannan ko ina muna yi mai kishi domin baya tauye tsarin albashi. Magajin Buhari ne matakin shi ko hasken Kaduna gagara mai mashi. Malam zo Kaduna yau na yin nema kai daidu suke jira kuma sun bar ma.
Kare rike Kaduna to da hannun dama, mai taka zo na ce ka rike yau ma. Mu dai mun bu baya malam sai kayi. Dan dakin na daura kun gafarin haske, daudar zuciyar mu shine yan wanke. Baban adalai ake yi mai take, ga mai sai ta yan burin yabi yan cafke. Baba Buhari na nufi wasu sun gano, domin masu hankali sun auno. Mu mun san rugar ka ba a rasa nono, Baba Buhari bincike su ka tono. Sandu kafi na rabbana babbar gona, kai nome ka sai shiri sai an kwana. Ga malam makarkowar ka na Kaduna, shi ne ke kiran mutane su zauna, su gane kasar ga kai mata rana. Inji Malam Nasiru ne na Kaduna, yayi yaki akan ka babu ina kwana, ya sa himmarsa babu dare rana. Malam Nasiru Buhari iyayena, a tsakani Allah na san da amana. To ko duk mahassada yau kun kuna, kowace wutar karato ta kwana, to shine ya kwana ai bai bacci ba. To ga Malam Nasiru El Rufa'i mun yarda maimaici da sa'i, ga toro mai kaunar Buhari zo baba jamu mu je Kaduna. Ga dan Musa na Gombe na gaishe ka malam. Babban kuskuren Kaduna, ta zago kuma ba su zaɓi malam ba.